Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da ziyartar wannan channel mai albarka ta Sarki Tutorial. Yau channel ɗin namu zai yi magana ne akan yadda za ka sauya WhatsApp ɗinka. Za ka sauya ma design WhatsApp amma na GB, inda za ka sauya masa setting ɗinsa, ka tsara shi yadda kake so. Muna roƙon da Allah in yau ne farkon zuwanka da Allah kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa, sai kai mana like. Dan ta nan ne kawai za mu ci ƙarfin gwiwar ƙaro muku wasu bidiyoyin. Yanzu ba da jimawa ba, bari mu shiga kawai ga bidiyon. Bayan ka shigo haka za ka taho nan, za ka zo ka duba WhatsApp ɗinka. Bayan ka duba WhatsApp ɗinka, bayan ya buɗe jan ga nan sai ka danna, sai ka shiga wannan. Shi za ka shiga. Bayan ka shigo, sai ka zo nan da wanda aka rubuta chatting screen, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, sai ka shigo nan da aka rubuta more options, sai ka shige shi. Nan su ne kalolin da za ka zaɓa ka sauya. Wajen voice wata kala kake so ka sa, sai ka sa. Sai ka dawo baya. Bayan ka dawo sai ka shiga action bar. Nan saman nan, saman nan. Yaya za ka yi ka sauya mar kala, design kake so ka sa. Sai in kana so ka cire hoton saman nan, sai ka danna nan high contact profile picture, call button, sai ka danna nan. In kana so ka ɗauki video call da call ɗin nan, sai ka danna high call. Disable contact, in kana so ka rage tsawonsa, ka cire wani abun da aka rubuta life is too short, enjoy it, sai ka danna disable contact status. In za ka sauya background ɗin wajen kuma kala, sai ka shigo contact status background. In ka shigo sai ka zaɓi kalan da kake so ka samar. Sai ka shigo conversation toolbar style. In ka shigo sai ka zaɓi style ɗin da kake so ka sa wajen online ɗin nan. A wani tsari, a tsakiya kake so ka ganshi ko a gefe. Bayan ka gama wannan setting, sai ka dawo, sai ka shigo nan ga wajen da aka rasa pics, sai ka danna. In kana so chat contact pics, hoton da kake so ya zamanto da ka buɗe chatting ɗin da kukai da mutum, akwai hoton shine a kai wajen wallpapers nan, sai ka danna wannan chat contact pics. In ka tashi nan kuma girman chatting ɗin na kake so, sai ka ƙara girman chatting ɗin da za ku. Nan kuma message ɗin na farko zai zauna a sama ne ko kuma kowanne yanda ya ga dama. In all, sai ka danna all, sai ka dawo baya, sai ka yi back, sai ka shigo nan widget, yanda za ka yi style ɗin wajen rubutu wajen title ɗin nan, sai ka shigo kala, sai ka zaɓi kalan da kake so ka sama. Title, wani kalar rubutun wani kala ya kamata ya kasance. Gashi nan
sai muka ka gyara wajen yanda za mu ga rubutun ga nan wajen da aka rubuta status, bari mu gyara ka gan shi yanzu yana wani kala, tsaya mu sa wata kalar za ka ga ya sauya, mun sa ja ka ga ya koma ja, to kalar rubutu in ka yi test in ka tura ja kake so ka ga ya tafi ko kuma wani kala, sai ka saita, bayan ka gama saitawa sai kai baya, sai ka shigo ta nan yanda kake so ka yi downloading yanda zai kasance nan. Ka ga wannan yanda yake, sai mu back in ka zaɓa nan, sai ka ƙara back, sai ka shigo privacy and security. Shi privacy and security nan shine yanda za ka sa security a WhatsApp ɗinka, za ka sa security a WhatsApp ɗinka yanda ba kowa in mutum ya tashi shiga ma WhatsApp da security ba dama ya shiga in ba security ɗin nan ka cire ba. Sai ka shigo nan za ka rubuta WhatsApp lock, sai ka danna shi, ka danna sai ka shiga, fatan za ka sa ko pin, bari pin za mu samu pin, sai ka shigo pin kake so ka sa fata, password ai muke so ko, sai mu bar shi a haka, customer privacy, gashi nan nan kuma yanda za ka sa wallpapers na security naka, ai shi ma yana da wallpapers, mu bari mu bar shi a tunda haka muke so, sai ka shiga enhance, sai ka zaɓi wallpapers, zai nuna ma wajen browser in ka shiga ta nan zai nuna ma wallpapers. Yanzu bari mu yi back mu ga setting ɗin da muka ɗan gyaggyara. Bari mu ɗan jira ya ƙarasa saisaita, kamar nan. Ka ga yanda ya fi hoton nan nasa na maimakon mu gan shi a nan, maimakon mu ga hoton nasa a nan, shi ne mun gan shi a wajen wallpapers ɗinmu, ga shi nan, shi ne mun gan shi a wajen wallpapers ɗinmu, maimakon mu gan shi a nan wurin, a nan nan status ɗin nan. Duk dai haka ake yi sassaitawa, sai ka sassaita shi yanda kake so kai, ba kamar yanda saita, in kana so za ka iya saita shi yanda ba na saita shi daidai ba, za ka iya saita yanda ka ga dama. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking, da nan ne kawai za mu samu ƙwarin gwiwar ƙaro muku wasu bidiyoyin akai-akai. Mun gode.